wannan shine wallahi idan ka isa kamin kishiya Allah ya tsine min Allah ya tsine min wallahi ba a nan gidan ba Allah ina da gaya maka ka rasa wacce zaka aura sai kawata wallahi tallahi ba za a yi wannan auren ba sai dai ko in bayan raina da ranki za a yi kina da rai za a yi bari in faɗa miki wani abu duk duniya Allah ne ba a yi maki shi amma ke baki isa ba kuma matsawar ina da rai ina numfashi sai na yi aure to wallahi ba anan ba ba anan ba san ba a gidan nan ba wallahi ba za ka je ka auro kawata mu zo mu haɗa duwawu da ita a gidan nan muna zaman kishi ba zai yiwu ba to a wanne gidan zan yi a wanne gidan nan ba gidana ne ba gidana ne ba kuma ina da iko da shi kuma dole ne kuma baki isa ba Allah ne kadai ba ya maki shi in kina so kar ai maki ki canja mana ki canja tsari mana to ai mu gani a ina da gidan na zama kujera daidai da duwawu kowa ina nan daram idin ƙarya kuma kike ki sani Haje dai Allah ya raka taki gona amma wallahi a radin Allah ba wanda ya isa min kishi a cikin gidan nan wallahi sai dai ka je can gaba ka yi ta ka da haka sami